Gwamnatin jihar Kano ta ƙudiri niyyar kawo ƙarshen matsalar rashin abinci a jihar da yake addabar al'umma. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato ta ɓangaren hukumar kula da ƙorafe-ƙorafen al'umma, inda Muhyi Magajiri Mangado ke jagoranta, sun ƙudiri niyyar kawo ci gaba dangane da matsalar take damun al'ummar jihar Kano ta ɓangaren rashin abinci da kuma tsadarsa. Wannan dalili ya sanya hukumar ta fara ziyartar rumbunan da ake adana abinci ba bisa ka'ida ba, kamar yadda idanuwanku suke gani muku. Kuma hukumar ta ƙudiri niyyar cewa duk inda aka gano cewar akwai mutanen da suke adana abinci ba tare da ka'ida ba, to fa za a buɗe shi domin a sayarwa da al'umma cikin sauƙi, kamar yadda ake ta fama da wannan matsala tun bayan janyewar wato tallafin man fetur da kuma hauhawar dala da karyewar darajar naira, isa al'umma suke ta fama da matsala ta tsadar rayuwa, musamman abinci. Wannan dalilin ya sa gwamnatin ta Kano ta ƙudiri wannan niyya, kuma a yanzu haka an fara buɗe gurare inda ake ganin abinci a diskance wanda an jima da siyansa kuma ake wa al'umma tsada. Da fatan dai Allah ya kawo mana ɗauki a cikin wannan rayuwa.